A wannan lokacin Dauda Kahutu Rarara ya tabbatar da mabiya waƙoƙinsa yana yin waƙoƙin shi ne domin business, duba da waƙoƙin da ya saka musamman ma waƙar Gawuna is coming. Da haka idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka da suna Gidan Yawa TV, muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Sannan kar ka manta ka danna like a wannan bidiyo. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wanda aka fi sanin shi a ɓangaren waƙoƙin siyasa, a wannan lokaci waƙoƙin da ya fitar na wannan zaben da aka yi ko kuma in ce wannan juyin mulki da ake shirin yi a Kano, wato tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna, wanda daman shi Rara a wannan karin ya nuna cewa yana daga tsagin ɓangaren su Nasiru Yusuf Gawuna, wato wadda aka fi cewa Gawuna is coming. Tun daga abin da ya fara farkon wancan zaben har zuwa abin da ya fara a yanzu, Rarara bai yi taka rawa a bangaren waɗansu waƙoƙi wanda suka shafi hakan ba, amma dai a wannan lokacin ya shirya fitattun waƙoƙi da kuma waɗanda yi ba sai na bayyana muku ba. Akwai fitattun waƙoƙi da Dauda Kahutu Rarara tun daga waƙoƙin aure, waƙoƙin siyasa da manya-manyan shugabannin ƙasa da suke yi a Najeriya. Wannan mawaƙi Rarara shi ne ke taka muhimmiyar rawa wajen bangaren waɗannan waƙoƙin. A wannan lokacin ma ya shirya fitattun waƙoƙi kuma ya saki wasu kuma yana shirin saka su, musamman ma waƙar Gawuna nan is coming wanda yake tallanta a yanzu. Kowanne mawaƙi na masana'antar Kannywood ko kuma in ce kowanne mawaƙi na wannan zamanin da muke ciki akwai ɓangaren da yake ɗauka. Waƙar Dauda Kahutu Rarara ɓangaren waƙoƙin siyasa kawai yake yi a yanzu ko kuma tallata wani babban kamfani, amma idan yi waƙa tashi ko kuma idan har aka ga ya bibi wannan da zaɓe ya zo ya canja wancan ya ci aka ya kuma ina masa waƙa, sai a riga ganin kamar bai daidai ba ko wani abu makamancin haka. Yana yin abin shi ne don kuɗi, ko da ko wannan zai sa shi ma wannan ya saka shi kawai zai yi ne saboda biyan shi za a yi, saboda shi wannan ita ce hanyar neman abincinsa, ita ce hanyar samun kuɗinsa. Don haka ko ba zai ce wai tsaya a ƙira ɗaya ba. Ai ko ɗan jarumin masana'antar Kannywood idan har ya zaɓi wani ɓangare ko wata tafiya ƙwaya ɗaya ce zai yi ta, ko da an canja ba zai canja ba, to ba kowane lokaci ne zai samu kuɗi ba a wannan tafiyar. Zaɓin da Dauda Kahutu Rarara kawai yake yi wa kanshi kenan shine isa a dukkanin wata tafiya wadda za a samu, kuma sannan ma har waɗansu suna cewa idan har ka ga yayi wa wani waƙa zai wuya ka ga ba shi ne zai lashe zaɓen da za a yi ba, domin shi kuma kowanne shugaban ƙasa ko kuma in ce kowanne yi wa waƙa sai an samu wani suna wanda ya sa mai kuma ya bi shi, kamar dai irin waɗanda suka faru irin su Jagaba kai ne gaba da shauransu. Yanzu sunan Jagaban gashi ya bi shi kuma ainihi Dauda Kahutu Rarara ne ya saka masa shi. Ok, mun gode da ziyartar wannan tasha. Sannan kada ku manta ku danna like a kan wannan bidiyo, sannan ku yi subscribe, sannan ku yi mana sharing. Sai mun haɗa ku a bidiyon mu na gaba.